11 aka yaudare ni a soyayya, shi yasa na ce ni ba zan ƙara yin soyayya ba. Ba arziki awo a daka. Ok, ni fa ban gane wannan hausan naki ba. Na rikin ce bakin ciki. Bakin ciki na me fa? Garan ya kare farin ciki garan sai dore. Ai bashi izini. Ok, bakin ciki na kina nufin bakin ciki ne zai kare akan kin gani? To bakin cikin dan Allah ya kare, farin cikin sai ya dore mu gani. Inda dama. Sabon ka tabbacin na more. Mabukaci ne ba masoyi ba. Me lesi ni din samu na ki sai kawai kin walke. To wallahi tallahi baki sa ba, dama ni ai na faɗi miki na daina yin soyayya, ba ruwa na da soyayya na. Mata cikin kuni na kere. Ai dole kerewa mata, irin wannan shiga da yake yi ki ci gayu haka, dama ai kin gama kerewa mata, gaba ɗaya kin kere su. Yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska. Ina son ka. Wa kike so? Ni kike so? To wallahi tallahi ƙarya yake yi, ko za ki haɗa min gida da mota, Saudiya ce kadai za ki tsaya kai da ko in soki, ni na faɗi miki na daina soyayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mallaka min kai har abada kai ne. Okay, gaskiya kina da burge ni wallahi. Irin wannan adda haka ubangiji Allah ya kawo ci gaba. Zan gina mana gida in sai mana mota. Za mu huta fa. Ki samu damuwa. Ai da zafi ake dukan karfi. Habar Allah. Ina faɗa ma wannan. Ka san dai professor ba zan ma kai ba. Ba arziki. Ai raka taki gona. Shashashan banza shashashan wani.